Kauran da zan zama dan fim. Kai kai. Ya gari ya aiki. Lafiya la wallahi. Allah sai ka yi. Ina zama dan fim. Kai zan fara dauka yawo da kai. Ai ka ga duniya kai ba. Ai ni wasa nake ba. To in na zama dan fim dan baka zan fara sa'a ji. Ba zan ka daga wayan. Ka kariya na. Fonka. Ana abun da kace ina ka. Fonka. Yawa ina ga murar za mu zo ku gurin ka. Yawa sai uga ya gajiya ya yi wannan shine wanda nake gaya maka yana son shiga harkan Hausa film din nan to shine na zo tare da shi. To ya sunansa? Sunansa yaran malam. Wannan sunana ne na yarinta. Sunana Sele Salihun Salahu na Sale. Yana da hankali. Ka yi makaranta? Na yi makaranta. Na yi makarantar kamar ba. Na yi makarantar Ishakanu. Ba wannan makarantar boko ake tambaya. Na yi boko. Da farko aka sani a jami'a. Na gama jami'a. Na shiga secondary. Na gama secondary. Na shiga firamare. Na gama firamare. Na shiga nursery. Na gama nursery. Na yi certificate. What? Wannan yana da hankali kuwa? Yana da hankali. To ba ma wannan ba, yana da sharri. Zai yi wanki da guga da gadi a cikin gidana na tsawon shekara 5. Allah bai kunin mamarin dai kai na daɗi ko za a zo mani. Maganar yake a kai. Maganar. Ina za ka? Ina